Nijar ta katse duk wata hulɗa ta soja da Amurka. Sansanin sojan Afirka mafi girma a nahiyar Afirka na a jamhuriyar Nijar ne. Amurka ta share shekara da shekaru tana tafiyar da wannan sansanin da ke yankin arewacin Nijar. Sai dai a baya-bayan nan sansanin na cikin barazanar rufewa sakamakon matakin gwamnatin mulkin sojan Nijar na katse duk wata hulɗarta ta soja da gwamnatin Amurka. Ci gaba da riƙe wannan sansanin ga Amurka na da matuƙar muhimmanci, domin ta ce tana amfani da sansanin ne domin yaƙar kutsen 'yan ta'adda a yankin Sahel. Tana kuma amfani da jirage wasu lokutan har da marasa matuƙa domin zaƙulo bayanan sirri da fatattakar 'yan ta'adda. Rundunar sojan Amurka na da dakaru aƙalla 660 a jamhuriyar Nijar a cikin watan Disamban bara. Faransa da Amurka sun jibge sojoji aƙalla 2,500 a yankin Sahel a baya-bayan nan. Haɗin gwiwa da wasu ƙasashen nahiyar Turai, Amurka ta zuba maƙudan dalolin miliyoyi ta fannin tsaro da ba da horo da muhimman ayyukan soja a jamhuriyar Nijar. Sai dai lamurra sun sauya a cikin watan Yulin shekarar da ta gabata, bayan da sojoji suka kibar da gwamnatin demokaradiyya da aka zaɓa a ƙarƙashin jagorancin Mohamed Bazoum. Watanni kalilan da sojoji suka karɓe mulki sun buƙaci Faransa ta fice daga ƙasar. Burkina Faso da Mali sojoji sun yi juyin mulki har sau biyu a shekarar 2020 da ta gabata. Daukacin ƙasashen biyu sun karkata akalarsu zuwa ga ƙasar Rasha domin samun sauƙi da sa'ida ta fannin soja. Bayan juyin mulkin jamhuriyar Nijar, sabbin mahukuntan sun rufe ƙyaure tare da buɗe wani sabon babi na ƙawancin soja da Rasha, tare da fatan samun sa'ida da taimakon sojojin Wagner.